wannan abin da ake mana ya ishe mu haka a cikin ƙasar nan. Ya za a ce manoma za a je har gona a je a yi musu kwaba, a kewaye su, a yi musu wannan kisan gillan, a yi musu kisan wulakanci, a yanke kansu, a ɗora a bayansu da hannayensu. A kan me wa'anda su suke dukan kirji in zaɓe ya zo su fita su je su yi zaɓe, ba ku ba ne su kuke yi, amma su za a je abu a kashe ba akan haƙƙinsu ba. Ba wanda ya fito yake magana akan wannan abun, kowa ya ja bakinsa ya shiru saboda ana kashe dabbobi. Ai ta raina mana hankali a ce wai wani wai an na kaza musulmai kaza an zo kanmu. Ƙarya suke yi, so suke gaba ɗaya sai sun karar da mu. Idan so kuke gaba ɗaya sai kun kashe menene a ciki? Ai fitowa za ku ce kawai kuna son kashe kowa ne, ba a zauna bayin Allah. Kai yanzu wannan magana da nake, idan ka kalle ta a matsayinka na baka san ma me kake ba, kana jin haushi na akan wannan magana. Idan ka tafi, idan ka je ka ga yayanka ko kananka ko dan cikinka ko gema ta kaje ga mijinki an mai kisan gilla, an dora mai hannun kansa a bayansa, an cire mai hannayensa, an sa a bayansa, ya zaki. Muna jin labarin wasu masifu a wani gari sun zo sun cin mana, to wannan ma kuna gani a daji akai. Wallahi tallahi idan ba tashi muka akan wannan abun ba zai zo har inda muke mu ba, ya riske mu. Wa yake da tabbacin zai kai gobe? Ko ka fito kai magana akan abin da ake, ko ka fito kai magana, dole sai ka mutu, dole sai ka mutu. Wa'anda suka mutu Allah ubangiji ya ji kansu da gafara, mu kuma Allah ya tsare mu daga sharrukanku matsiyata. Kuna ji, kun san komai. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Wannan cin zarafi da ake yi mana, Allah ubangiji ka saka mana, Allah ka saka mana. Ana zaluntar mu, ya ubangiji Allah ka dube mu dan alfarma sai na rasulullahi. Allah ya saka mana wannan zaluncin da ake mana, kisan gilla. Duniya tana gani, kun fito kun ce wai wasu kasashen ne. Ina ruwanmu da wasu kasashen? Mu kasar mu muka sani, ko muka sani akan mulkin mu, ba ruwanmu da wasu. Ya za a ce wa'annan mutane har a kashe mutum adadin haka, a ce wai babu wanda aka gani a wurin ya magana, ba wanda ya san an yi. Dabbobi ne su. Dan girman Allah ku kashe mu gaba ɗaya ku huta, ba sai kun zauna kuna kashe wasu mu, kuna kona mana zuciya ba. Akan me? Mulki dan kutuman burau, ban mulki ba wanda zai dau mataki, duk sai an gama ci mana zarafi, a kashe mana mazajen mu sun fita nema. Akan me? A kashe mana mazajen mu, a kashe mana yayyen mu, a kashe mana kannan mu maza. An ce an daina shigo da shinkafa, an tafi ana noma, an je an kashe su. Me ake nufi? Me ake nufi? Wata kutuman burau ba ake so da mu? Dan Allah, dan Annabi, dan ka shirya ka zo ka kashe ni akan wannan magana. An san komai da yake tafiya. Ni ba kowa ba ce in ka zo ka kashe ni, ba ni da kowa, ba kowa ba ce ba ni. In ka zo ka kashe ni, ka ce ka kashewa, ka ce ka kashewa. Yarinyar da take yawo a titi neman location kawai na je na hoto, ita ta kashe, to sai me? In ka kashe, dan girman Allah na faɗi, dan girman Allah na faɗi, duk abin da za a mun. Wannan cin zarafin da ake mana ya ishe mu. Su can aje a ce musu kaza, nan a zo a ce kaza. Ba a ban mu ba ma, iyayen ƙasan muna ƙaunar junanmu. An rikita mu, kowa haushin kowa yake ji, kuma su ana bin mu, ana mana kisan wulakanci. Wajen abu menene haka? Wannan cin zarafi kiri ana gani, kiri ana gani. A ɗauke kan mutum a sa a bayan shi, a cire hannunsa a sa a bayan shi. Tunkiya ne, halak beje ne, talaka ne, bawan Allah ne shi. Bawan Allah ne su, tafiya suke nema suke yi. In ba a ba su tsaro ba, wai a ce za a je a yi musu irin wannan kisa. Bawan Allah, don girman Allah ka duba, idan yayanka ka je ka gani a cikin wannan halin, ko kananka ko mahaifinka, ya za ka ji? Ya za ka ji yau? Mutanen baka san irin adadin raɗaɗin da mutane suke ji ba a yau akan wannan abin da ya faru da su. Ya Allah, ya Rabbi, ya samawati, duk wanda ya min sila na kwana barin sa ido na ba, Allah karka ta barin shi ya rinsa daidai da sakan ɗaya, ya Ubangiji. Yanda na kwana ban yi bacci ba, Allah Ubangiji, duk wanda ya ga da sa hannu akan abin nan, Allah karka ta barin shi cikin kwanciyar hankali. Allah Ubangiji, karka ta barin shi cikin kwanciyar hankali, ya Ubangiji. An zalunce mu, Allah ya saka mana alfarmar sayyidina Rasulullahi.